inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. da Allah mu ji muhimmancin wannan addu'a din. Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Hadisi ne riwaya na Ummu Salma radiyallahu anha. Tace lokacin da mijinta ya rasu Abu Salma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mata ta'aziyya. Sai yana karantar da ita wannan ya ga ta shiga damuwa, yace ma min abdin tusibuhu musibatun fayaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni bi musibati wa akhlif li khairan minha. Cewa babu wani bawa da musifa za ta auka masa ya karanta wannan addu'a, inna lillahi. Me ma'anan inna lillahi? Mukan ce daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un zuwa gaishe zamu koma. Gaskiya ya fi